darza da mai dake da Musa. Saurari cikakken labarin da Mamman Shata. Gidan TV mai suna Masarauta TV. Kar ku manta da yin sharing ko subscribing akan channel ɗinmu mai suna Masarauta TV. Ku biyo mu don ci gaba da sauraron cikakken labarin da Mamman Shata. Mamman mai daula zaki darza da mai dake da Musa. Mamman mai daula zaki darza da mai dake da Musa. Mamman Shata wani shahararren mawaƙi ne haifaffen Musawa da ke nan jihar Katsina, amma ya yi ƙaura zuwa jihar Kano. Lokacin da ya rasu, an binne shi ne a Daura kamar yadda ya bar wasiya. Yana da waƙoƙi wanda bincike har yanzu bai san yawansu ba, don shi kansa an tambaye shi ko ya san adadin waƙoƙin da ya yi, sai ya amsa da cewa bai sani ba. Amma a shekarun baya an samu wata baturiya yadda ta zo ta haɗa waƙoƙin da ta Mamman Shata, wato ta ce waƙoƙin da ta Mamman Shata yi sun kai kimanin 4,000. Don shi karan kansa yana da abin dariya, kuma duk lokacin da aka biɗa ya yi waƙa yana yi ne nan take ba tare da wani inda ba. An tambaye marigayi da ta Mamman Shata cewar a ina ya soma waƙa, sai ya kaɗa baki ya ce, a nan Musawa inda aka haife ni, a nan na soma waƙa, kuma duk inda na je yawo ta da waƙa ta suka gani. Wani dalili ne ya sa Mamman Shata ya soma waƙa a rayuwarsa. Ga dai amsar da Mamman Shata ya bayar, inda yake cewa dalilin da ya sa ya fara waƙa, dalili shine kiriniya ta da yarinta kurum, ba wai don gadon uwa ba ko gadon uba. Domin kuwa na daɗe ina yi ba na karɓan ko anini, amma an samu kuɗi sai dai magada da maroƙa su ɗauka. Sai daga baya na mayar da waƙa sana'ata, daga nan sai na fara amsan ɗan kuɗaɗe na. Shin wa ya sa wa Mamman Shata wannan suna nasa, wato Shata? Wanda ya sami wannan suna Shata sunansa Magaji Salmanu. Shi ne ya sami sunan Shata mijin mai ɗaki. Ita mai ɗakin kakata ce, ita ce ta haifi wanda ya haife ni. Da aka tambayi Mamman Shata cewar wace waka ce ta fi suna kuma ya fi jin daɗinta kuma ta fi burge shi a cikin duk waƙoƙinsa da ya yi, sai ya ba da amsa kamar haka. To wannan wani abu ne mawuyaci a wurina, kuma kowa ya ce zai iya ganewa ƙarya yake, tunda shi Shatan bai gane ba. Bisa al'ada ga yadda mawaƙan Hausa suke yin waƙoƙinsu, akwai waƙa da suke yi wa kansu da kansu kirari a cikinta, wadda aka fi sani da suna baƙan damiya. To shi marigayi da Mamman Shata bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yi wa kansa irin wannan waƙa. Ɗaya daga cikin hikimomin da Allah ya bar wa marigayi shine cewar yana iya ƙirƙirar waƙa a duk lokacin da ya ga dama, ko kuma aka buƙaci da ya yi haka. Misali, waƙar da ya ta Dajin Ruhu da kuma waƙar da ya yi ta Canada Santa lokacin da ya kai ziyara a ƙasar Amurka. Bisa al'adar Hausa, mawaƙa sukan yi wa mutane waƙa, to amma a wani lokaci akan yi waƙar mummunar fahimta. Misali, waƙar da ya yi na kusoshin birni Uwawu da kuma waƙar nan da na malumfashi Abu ɗan Mama, wanda masu fashin bakin waƙoƙi suke ganin cewa waɗannan waƙoƙi ya yi su ne domin ya nuna mutane cewar 'yan zamani sun rasa inda za su kama, su ba su kama duniya ba, sannan kuma ba su kama lahira ba. Idan aka tambayi da Mamman Shata cewar shin ko wannan bayani na masu fashin bakin waƙoƙi haka yake, sai da Mamman Shata ya ce to wannan zance ne irin nasu, shi wanda ne wa ya san abin da na ce, kuma masu ji da basira sun san abin da na ce. Daga cikin dalilin da suka sa marigayi da Mamman Shata yake yi wa mutane waƙa, akwai ƙwarewa akan sana'a. Misali, waƙar da ya yi ta Bawa Direba, an tambayi marigayi Mamman Shata shin waye Bawa Direba ɗin nan, kuma me yasa yi masa waƙa, kuma da gaske ne dukkanin abubuwan da ya faɗa a cikin wannan waƙa ta Bawa Direba gaskiya ne, haka abin yake. Sai ya ce Bawa Jakin shi kan mutumin Katsina ne, amma a Musa waye waye. Duk abin da na faɗi a waƙar Bawa haka yake, ban ƙara masa ba, ban rage masa ba, kuma ko da na yi ban faɗi wani sai ya faɗi. Har ila yau marigayi da Mamman Shata yakan yi wa manyan shugabanni waƙa, musamman ma waɗanda suka tsayar da adalci.
'yanci, daidaito da kuma haɗin kan al'umma. Misali, waƙar da ya yi wa Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, Allah ya ji kansa. Sakamakon waƙoƙin da Dr. Mamman Shata ya yi domin amfanin al'umma, ya samu yabo da lambobin girmamawa. Misali, a lokacin mulkin Janar Gawan an ba shi lambar girma shi da Mamman Garba ABCD. Kuma har ila yau, Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta ba shi digirin girmamawa na dakta, wanda sakamakon haka yasa ake kiransa da suna Dr. Mamman Shata Katsina. Haka kuma, Mamman Shata ya ɗan faɗa cikin harkokin siyasa inda ma har aka zaɓe shi a matsayin kansila a wata mazaɓa a ƙaramar hukumar Kankiya da ke jihar Katsina. Ku biyo mu domin samun ci gaban labaran a cikin wannan gidan TV namu mai suna Masarauta TV. Kar ku manta da yin subscribing ko sharing akan wannan tasha namu mai suna Masarauta TV domin samun ingantattun labarai, wasanni da sauran abubuwa na more rayuwa. Sarari mai kare gudun doki dan Musa. Kabili uban galadi ba, mamman da